kawo da kenan har ta fito fili ya ce kodowa da wa wannan fili ya riga ya rikice fa Samgon da kawo je ta hada wallahi waje kenan ba shagon babba kenan za a fafata kai tsaye zai nan a nan marbayan ya da shi da shagon babba maukaci kai tsaye za a fafata wani damban daga nan marbayan ya gida da sauran bariya na biyu kenan kai ungo shagon babba kai tsaye kawoje sangam na kawoje kenan za a fafata zai nan shi da shagon babba a nan marbayin ya gida da sauran barewa to masu kallon sauraron mu ga damban nan za a taka turmi na farko tsakanin shagon babba na shamsu gane yimi da shi da sangom na bahagon alkawoji ka damban nan za a fafata turmi na farko sangom na kawoji ga damban nan ga damban nan taka turmi na farko Sangom shagon babba Sangom shagon babba gadaban nan Sangom na kawo je shagon babba wahalar da ya ci alikarin bello wallahi shagon babba ka za a hankali gadaban nan wa gadaban nan Sangom na kawo je shagon babba Sangom akwai dan bayan ma me zafi wallahi akwai dan Sangom da shi da kadaban nan da yamma da Allah kan za a yi tare da gudu su gare na tuna Sangom na kawo je shagon babba wallahi Sangom shagon babba Sangom kadaban nan Sangom shagon babba Sangom shagon babba kadaban nan kadaban nan Garban nan. Garban nan.
Kada mana. Kada mana. Kada mana. Shagon babba. Sangon na kawo ji. Karena mak hura. Ada lebih. Shagon babba. Sangon na kawo ji. Shagon babba. Ana da bi. Sangon na kawo ji. Shagon babba. Ada gede. Karena mana anda? Hanzana da bandi. Shagon babba. Sangon na kawo ji. Hanzana da ba. Shagon babba. Sangon na kawo ji. Ana gadi. Ada bandi. Ana gadi. Ana gadi. Da mata da zafi ba. Da kawo ka da shan suka ne da shi da bagwajen wuya dan bagwajen wuya to yanzu da za a fafata wani da madukan fasa to ga daban na riga busa sirmi na farko tsakanin shagon babba na shamsu kana yi da shi da dan bagwajen wuya kai tsaye aka fafata daban nan daga nan marbayin ya gina Idris Kamfariwa ga daban nan bagwajen wuya shagon babba bagwajen wuya ga daban nan
bago can wuya shagon babba a daban nan bago can wuya a daban nan bago jan wuya shagon babba a daban nan ana kai ana da bi sa'an nan na suka shege a wani dabba an ce idan za su yi ta an da dambe da dabban nan da dabban nan fa ana dambe ana dambe akwai babba bago can wuya ana dambe da bacci ɗan zafi daban na an dawo an da dambe shagon babba bagon alkawaji champion da kano ne duk wanda ya raba wani mai yawa ba ba ta wuya da bako ya sofa wallahi sun ce a cikin wuya kallon shagon babba bago can wuya sana aiki rage wahala sana aiki rage wahala sana aiki rage wahala sana aiki rage wahala Allah ya kana wasa soja Allah ya rada wasa soja na masu soja na ran gurbi wallahi babu da ya samu a ɗaya ce shaban babba ni ba san babba da haka ba wallahi babba baya haka wallahi a fatan mu zauna kallon ka a fatan mu zauna kuka wallahi wallahi shaban babba yana shaban babba ka ga ba haka jami'a shaban babba ba haka jami'a ina da kasiya da haka alƙawari kasiya sannan kasiya ko zai san su kasiya ta kama babu wanda ya ce ba da dole babu wanda ya ce yawa ta ga shaban babba ba san da haka ba lokacin babba kai wani na babban ne ko za a yi ko ba za a yi bane wai za a yi ko ba za a yi bane dan Allah ya mun za a yi ko ba za a yi bane yaya kura musu a sanar nan na musa a yi da kare yanzu wallahi babba shamsu ne zaki daga shagon babba a yau kana wannan a yau ka ma'amma jauna shagon babba wallahi ya kalla suna kallon ka a yau ka kana da ma shagon babba wallahi ya naka shagon babba bago can wuya wallahi ya naka shi da ba ta riga ta ƙare